Kar ku tsaya a baku labari, film sanin hanya yana nan tafi. Za a saka muku shi 26 na wannan wata. Insha Allah ku bibiye mu masoya kallon wannan shirye-shirye. Sanin hanya, la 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 la. Sanin hanya, sanin hanya, sanin hanya, sanin hanya, la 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 la. Sanin hanya, sanin hanya, sanin hanya, la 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 la. Sanin hanya, sanin hanya, la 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 la. Sanin hanya, sanin hanya ya zarta sammako. In ka santa ya fi kai sammako. In ka santa ba za a bar ka ba. Sanin hanya sai ka yi nazari, kar ka zamto marar tunani. A koda yaushe ka dinga nazari, in ka zamto mai yawan nazari. A koda yaushe kai za ka nasara. La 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 la. Sanin hanya, sanin hanya, sanin hanya, sanin hanya, la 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 la. Sanin hanya, sanin hanya, sanin hanya, la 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 la. Sanin hanya, sanin hanya, la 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 la. Sanin hanya, film sanin hanya za mu saka muku shi 26 ga wannan wata, ranar Juma'a. Insha Allah, ina masoya masu kallon shirye-shiryenmu, ku garzayo ku bibiye mu Juma'a ta gaba mai zauwa. Insha Allah za mu saka muku film sanin hanya ba tare da kun ba. Film ne ingantacce da aka tsaya aka shirya shi, aka tsaya tsaf. Ina masoyanmu MKLove TV za ku rubuta, za ku samu wannan film mai suna sanin hanya 26 ga wannan wata. Sai kun zo.